Laraba ta sanki masoyiya, tattaki na yi a gare ki a bari yabo, daure a san mu zamto tsintsiya, wuri guda aka san mu ba wariya. Assalamu alaikum masoyana, ni naku MD Anas Abubakar. Baya ga album ɗina na sakar muku mai suna APC Karambana, a yanzu haka kuma ga sabo za ku saurara mai suna Kowa da Gwaninsa. Baya ga haka kuma ina muku albishir da sakin sabon album ɗina mai suna Ina Kike. Ke na sa cikin raina ne zama da ke, ke kaɗai na tantance mai aure da ke. Zan kula da ke sosai ba ni yin sake, da su zai zama samuna na haɗu da ke. Baya ga haka akwai kuma waka mai taken Halima Yar Fulani. Muna zaɓe muna hira a wasan dandali, masoya na ina ko ci a dogon sai su Halima ta gimbiyar mata. Ana zaɓe muna hira a wasan dandali, masoya na ina ko ci a dogon sai su Halima ta gimbiyar mata. A cikin wannan album ɗin har ila yau akwai waka kamar haka. Wallahi so da daɗi idan kuna a cikin shauƙinta, abin tausayi kuke ranar rabuwa da juna. Ga masu son waƙoƙina a matsayin collatin sunsu kuma za ku iya aikawa da 018429 ga 4100 domin samun shauƙin masoyi. Haka zalika za ku iya aikawa ga 018134 domin samun waƙa mai taken Anas Dawo zuwa ga 4100. Kada ku manta sunan album ɗin Ina Kike, na ji ne da na kallo. Ku nemi naku a kasuwa. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ta a lambar waya kamar haka: 0800 31 877 573.